magana domin Allah. Mansura ke kika fara magana domin Allah, a fito a faɗe shi, ke kika fara. Wannan abin da Rahama ta ya shafi kowa. Wanda ya iya fita yayi magana fine, wanda bai iya fita yayi magana ba yayi a zuciyar shi, ko ba haka ba. I is not a good thing a ce sanadiyan kawai an irin an yi maganan batanci akan annabin kauna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bai kamata ba, bai dace ba. Babu yanda za a yi wannan abun ya faru a ce mu yi supporting Rahama Sadau, ba zai yiwu ba. Mutanen nan sun fito suna kuka suna magana saboda me? Saboda ne su ba ma dan lalle kayan da ta saba, saboda batancin nan da aka yi shi yasa kowa yake magana, shi yasa kowa ya fito, duk waɗanda suka fito suka yi magana. Everybody has got something to say. Ni kaina I got something to say, but ba zan iya fitowa openly in yi magana ba. Na faɗa a zuciyana da ta bada hakuri, na gani a gidan nan, na ɗauka na sa a status. Mansura ke kin je kin gani kin dauka kin je kina wasu irin maganganu, menene a ciki? In kina jin haushin wata ne ku je can ku yi ironing issue din ku, dan Allah dan annabi mu ku daina disgracing din mu, ku daina, because maganar da Mansura kika yi shi yasa Hafsa Shehu ta mai da martani, abinda kika fada shi yasa ta mai da martani. Ita ta ce ke kina zina, ke kin ce wai an kama ta da mace, waye bata ta, wannan irin magana ne haka? Wallahi kuna disgracing din mu, wallahi tallahi kuna disgracing din mu, kuna ba mu kunya. Magana domin Allah zan faɗa. Yawa ba zai yi mijina na zaune ba ya ga irin wannan abun yazo ya ce kin ga abin da ƴan uwanki suke yi. Gaskiya kuna ba mu kunya, wallahi kuma za mu dau mataki akan ku, wallahi ba Rahama Sadau kaɗai ba, za mu dau mataki akan ku, ba zai yi ba wallahi. Wanda take cin mace ta ga za ta iya cin mace, ta je can ta cin mace, Allah ubangiji ya bata sa'a. Wanda take zina da aurenta ita ta sani, ita ta daukar wa kanta. Amma me ku je kuna shela, me sai kun je kun tona kan asirin kanku a social media, duk a mai da mu yan iska yan banza, da masu gwagwarmaya a gidan mazajen nasu, mai jin daɗi wanda ba ta jin daɗi, mai cin mace wanda ba ta cin mace, duk za ku haɗa yanzu za a yi mana jimla a ce ai dama duk yan iska ne, yan bura uba banda ma digo ba abinda suka iya. Wannan wani irin kalar rayuwa ne haka? Kuna da yara yanzu, ke Mansi, in yarki tana kallo, in yarki ta ga social media nan ko ta ga wannan abin da aka yi posting ko ta ji labari, ke will you be happy? Magana fa domin Allah a faɗe shi, will you be happy? Me, my daughter is not grown, she's just 2.5, less than 3 years. But ke naki yake she's grown. Wasila na da yara manya-manya, wasu cikin mu na da yara manya-manya. In suka ji labarin wannan abin, dan Allah dan Annabi daidai ne yayi da girman mu da ajin mu, Allah ya rufa mana asiri, amma kullum sai dai mu tona wa kanmu asiri. Mu ba mu je mu yi bala'i da wasu a waje ba, a'a mu yasin mu nema. What kind of nonsense is this? Magana fa domin Allah a faɗe shi. To wallahi enough is enough is enough. Wallahi duk wanda aka sake kama da irin wannan abu, to na rantsa da Allah mu kanmu za mu dau mataki akai. Wallahi muna ta neman gafara wurin Allah yadda kowa zai dan samu irin salama a cikin gidan shi. Ku sai tona mana asiri kuke yi? Me fa'idan wannan? Dan Allah dan Annabi. Haba Rahama Sadau ta yi abinta, ta je ta ji da shi, mutane sun fito sun yi magana, malamai ma sun fito sun tsine wa Rahama. To menene don wayannan matan sun fito sun yi magana, akwai laifi a ciki? To magana ke raspa da kika je kika yi Mansi yanzu ya sa ita ma me sunanta what's her name, Hafsat has responded to you. Many later on Rashida will respond to you, and other females will respond to you. What kind of life are we living? Mu kullum ba za mu nemi alkhairi ba, sai dai mu ta jajibo wa kanmu surutu. Maza ana tsoron auren matan yan fim, daga a ce mana karuwa sai a ce mana a'a ba ma zama gidan mazajen mu, a'a ai ko mun yi aure ba ma barin ma digo ai da shi gwagiya, kullum cikin maganan kenan. Sai da kuma mu rufa mu kanmu asiri, a'a wai sai dai mu je kuma da kanmu muna tona kanmu asiri. Wannan wani irin kalar rayuwa ne haka? To wallahi enough is enough. The thing you don't want in a democracy. What kind of nonsense is this? Millions of people who do not believe. Kowa na da guntun kashin shi a duwawu, fine. Kowa ya je ya face problem din shi. Sun yi magana ba su kira sunan kowa sun zage shi ba. Kowa ya yi magana akan batuncin da aka yi ne, in akan kayan Rahama kaɗai ne ina ruwan mu da shi. Ta je can ta ga za ta iya ni, iyayenta sun bata. So fucking what? Amma saboda batunci da aka yi wa Annabi ne shi yasa kowa ya yi responding. Har ga Allah ni ma da zan yi responding saboda is bad kuma sanadiyanta ne yasa aka yi haka. Haba Mansi, ke kin san kina da followers da yawa kuma sai ki rika irin wannan abu. Yanzu gashi na kin san iya inda abun nan zai kai.
kin san iya inda abin nan zai kai ni na tabbata har ga Allah yanzu an jima kaɗan mijina sai ya turo min wannan abun, an jima kaɗan sai ya turo min. Ba daidai ba ne da waɗanda suke iskanci a gidan mazajensu da waɗanda suke nan muna roƙon Allah ya zamu yi da rayuwarmu, Allah ya kawo mana salama, Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali. Wannan abin da ya faru duk zai shafe mu gaba ɗaya, saboda me dukan mu 'yan fim ne. In ka taɓa ko sin ɗaya ka taɓa ka fita kayi fim ka zama ɗan fim. Gaskiya ni dai ban ji daɗi ba, wallahi I'm bitter because ni na san gwagwarmayar da nake a ɗaki na, ni na sani kullum cikin neman gafara nake wurin Allah, kullum cikin neman kwanciyar hankali ne da yadda zan farantawa mijina. Ba zai yi ba kullum a ce wasu ƴan uwana ne kuma za su rika kawo mana batanci a cikin gida, wallahi ba zai yi ba. Wallahi in za mu fita mu yi denouncing ɗinku ne, mu ma za mu fita, wallahi duka za mu yi denouncing ɗinku, amma rayuwa ba zai ci gaba a haka ba. Assalamu alaikum.